Andre Crespo, Fernando Mournas, these are all Argentine polo players. Ladies and gentlemen, Alhaji Mohamed Bello, me zaka ci wannan isowa na Turawa da aka debo shi daga garin Argentina da wato honorable wadada da Lintex da kuma Malcomais sun tattara su je sun debo ɗan wasa daga garin Argentina. To a nan dai a je mun samu isowa ɗaya daga cikin ɗan wasa yanzu ga Aliyu Alamburu sanye da ɗan hula mai lambarin kama to ɗan Abdulla sai kuma
when I come to the devil, Shamado can flash. We come in at Yaka. Come on, I love to talk about the Nintendo. I like that some of my cash. In a guy, feeling about one day getting a ray, some of the guy, you go without. About a lot of some of my cash. Yeah, come again, the new, they are ray with our pocket. Jamaa, make a lot of money. We have our answer. Ato jama ana papa to asa tsakanin mutanen Bichi Aldusai da kuma Tsapko aga sai chuka bi imani are ga kuma Bichi Aldusai Dunia ni fukun cipandi jangan ada masa. Ya kunci kena
abin da doka ta tanadar idan bandeji ya kunce dole za a tsaye da wasa a sauka a gyara wato bandeji kuma ga can ina iya ganin danna kuba ya riga ya sauka ya warware bandejin gaba daya yana kokarin wato kuma da dama an ci tare tafku da bugun daga inda aka yi shi ha ga gwamnati ya kuma kwallo daga nan Jamilu Umar Jamilu ba bici al dosai ai ga ya bula la ya tawo kwallo ta ta alikura sai da san daura aure da shi Abdullahi Lawo Bello Goba Bello Basta Bello ya yi da kwallo sa Bello daya Bello ya bar kwallo Ali Tijani Ali Ali Tijani ya tafi gaba Allah rubutu Ali shi ke da kwallo ya zo Ali Tijani ya yi ga da kwallo ya tafi madari gaba al dosai bici Ali Tijani Ali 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 Tata Ali, da ya riga ya mai da kwallo ya nemi Jamilu Umar.
Jamilu, anya kalau orang Farco, sura dekika telatun, Jamilu, yar gay bulan ada fiena kongre yang panji dekika telatun nisa, yar ke kolo, ye na telelaya, Jamilu, zehi cida kena, Jamilu Umar, yar gay bikin kolo cha cefi, Jamilu Umar, yar gay jepa kolo cha biu ragel Farco. Bala Ibrahim de parking Lexus. Ya karo paral lectures din a jumu da Allah ne akuri yaje ya gara bakin din sa da Allah Ibrahim lectures para da Allah to Thank you.
Thank you.
Wala yara masu kula da shigan kwallo masu tuta idan aka riga aka tashi daga wasa ku taho da kayan da yake hannunku kwallaye da tutoci ku samu mista suba umpire marshal kowa ya kawo kayan sa ya danka ayu umpire marshal idan baka zo da kwallo ba to baka da hatin nasara maganin farin jini I'm
This year will be bigger and better. Come enjoy the best of Polo with your family as participate host by Gundula Kool World Polo. Come and support the government team, NASCO Red Crown Polo Team, Togaji Fans, Winters Polo, Kepi Ponies, Malcolm Myers, and host of others. Special guest of honor, our darling sports loving governor, Right Honorable Barrister Dr. Simon Bakula Long, along other dignities. We know as it will be. Date, the 7th of December 2021 to the 2nd of January 2022. Time, 1 p.m. dinner. Powered by NASCO Group of Companies. Miss it, miss it. Number 17. The umpire takes the ball field, 60-yard territory. Billo Boba, waiting for an order to play. Out of danger, and another off has been blessed. It's a hit from this part in favor of the pitch and the side. Jamilu, who holds it, Jamilu, my up in line now, he attempts to back the ball in lawsuit, Jamilu, my takes it forward, Jamilu, from the child of Sam, Jamilu, and the back is on the back.
It's not over until it's over. I'd like to remind me then more. This is the top and final checker. Capco are up by 10 goals. And you say, are down by 3 goals. 7 goals separating the two teams. Back to the field. The umpire Rose picks it. Abdullahi Noel Daiyu. Abdullahi Noel. It takes the ball. But the ball brings us end of chapter number 4, end of this match. Yeah.
I'm
Gracias.
أنا أصلاً